Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allahu kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu kawo muku tarihin imamai guda 12 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mana wasiya da mu karɓi addini a hannunsu a bayan shi. Kamar yadda muka lissafo su a jere a bidiyon da ya gabata daga kan Imam Ali alaihi salam har zuwa kan Imam al-Mahdi. Insha Allahu rabbi a yau za mu kawo tarihin Imam Ali a taƙaice. Sannan a bidiyo da zai zo a gaba za mu kawo na Imam Hassan har zuwa kan Imam al-Mahdi insha Allah. Wane ne Imam Ali alaihi salam? An haifi Imam Ali alaihi salam ne 13 ga watan Rajab a shekara ta 23 kafin hijira. An haife shi ne a garin Makka a cikin ɗakin Ka'aba. Sunan mahaifin Imam Ali alaihi salam Abu Talib. Sunan mahaifiyarsa Fatimatu ‘yar Asad. Imam Ali alaihi salam ya yi shekara 63 ne a duniya. Sannan ya yi shekara 29 na imamanci, ma'ana shekara 29 na isar da saƙon Allah na jagoranci. Imam Ali alaihi salam yana da mataye, daga cikinsu akwai Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akwai Ummul Banin, akwai Asma'u ‘yar Umais da dai sauransu kamar yadda ya zo a tarihi. Sannan Imam Ali alaihi salam yana da ‘ya'yaye wanda suka fi shahara. Akwai Imam Hassan alaihi salam, akwai Imam Hussein alaihi salam, akwai Abul Fadl al-Abbas, akwai Sayyida Zainab, akwai Muhammad bin Hanafiya da dai sauransu kamar yadda suka zo a tarihi. Imam Ali alaihi salam ya yi shahada ne 21 ga watan Ramadan a shekara ta 40 bayan hijira, wanda la'anannen Allah Ibn Muljam al-Muradi ya sare shi a lokacin da yake sallah. Wannan shine takaitaccen tarihin Imam Ali alaihi salam. Insha Allahu rabbi a bidiyo na gaba za mu kawo tarihin Imam Hassan alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.